Real Madrid ba ta yi rashin nasara ba a wannan season wanda ta fara da wannan riga wato Blue Kit. Xavi Simons ya ce yana alfaharin ya buga wasa a FC Barcelona. Cristiano Ronaldo ya ci kwallo 53 da taimakon guda 14 a bana. Bayan Leverkusen ta samu nasarar kaiwa final wasan karshe na Europa League ita da Atalanta. Top 10 na Ballon d'Or zuwa 15 na shekarar 2024. Mason Mount yana fama da matsanancin injuri a bana ya rasa wasanni 27. Akwai yiwuwar Tchouaméni ya fafata wasan karshe na final su da Dortmund. Andre Onana ya samu kyauta ta goalkeeper na Mons wato 7 best. Sannan Richarlison, Gabriel Jesus, Casemiro ba su samu wani kira ba daga tim din Brazil sakamakon rashin kokari da suke nunawa a bana a timatimansu. Ko menene ya ja wannan lamari ba mu sani ba. Sannan Real Madrid ba ta rashin nasara ba a bana in ta fara wasa da Tchouaméni a ciki.